Mutumin da kika ba lambata ya kira ni kuma mun haɗu da shi. Ya faɗa min cewa yana son ki. Ka faɗa mishi na ji saƙonka, amma ka faɗa mishi cewa ni gaskiya bana buƙatar wani mutum daga social media ya aure ni. Malam fita. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Barka dai. Yau barka dai. Malam lafiya ba ka zo ni bane. To kaje. Na zo wajen Farisa ne. Farisa ne. Daga ina kenan? Yawwa. Daga Dadimi nake. Ta san da zuwan ka ko ba ta san zuwan ka ba? Dama ba wajen ta na zo kai tsaye ba, na zo wajen magabatanta ne kafin in ganta din. Me yasa Bilal zai ma haka? Me yasa zai shigo rayuwa ta ya rusa min duk wani farin ciki ne? Allah tana da yawa